Elon ya kaddamar da sabon tauraron ɗan adam gami da zuba jari mai tsoka a fannin AI. A yau Lahadi, 13 ga watan Yulin shekarar 2025 da muke ciki, a cikin wani sabon ci gaba da ya janyo hankalin duniya, kamfanin SpaceX mallakin Elon ya kaddamar da wani tauraron ɗan adam zuwa sararin geostationary transfer orbit a safiyar yau. Tauraron ana tsammanin yana ɗauke da kayan sadarwa na ƙasar Isra'ila, musamman Tauraron, wanda shine tauraron sadarwa mafi girma da ƙasar ta taɓa samarwa. Elon Musk ya zuba zunzurutun kuɗi har dala biliyan 2 a kamfanin XAI. A wani ɓangare na ƙoƙarinsa na mamaye fasahar zamani ta Artificial Intelligence, wato AI, Elon Musk ya bayyana cewa kamfaninsa na SpaceX zai zuba dala biliyan 2 a cikin XAI, wato wani sabon kamfani da ya ƙirƙira domin ya yi gogayya da ChatGPT na OpenAI da Gemini na kamfanin Google. XAI ya samar da chatbot mai suna Grok, wanda ke da ƙwazo sosai wajen yin mu'amala ba tare da katse zance ba. Elon Musk ya bayyana cewa za a haɗa Grok da Starlink, wato tsarin intanet na tauraron ɗan adam. Sannan za a haɗa shi da Optimus, robot ɗin Tesla, wanda zai iya baka damar yi masa tambayoyi da kuma ba da amsa kai tsaye. Wato dalilin Elon Musk na yin wannan shine Elon Musk babban burinsa ya mamaye, zamana shine ya mamaye duniyar fasaha, ya ce shine top, a ce shine top. Sannan kuma Elon Musk ya jima da sukar kamfanin OpenAI wanda suke da mallakin ChatGPT, duk da kasancewar tare da shi ya ba da gudunmawa sosai wajen kafa shi, inda yake cewa suna barin fasaha ta AI ta karkata wajen ra'ayoyi na bangaranci ko kuma na wasu wanda suke amfani da su. Wato yana nufin shi XAI burinsa ya zama AI mai gaskiya da kuma tsoron Allah ta hanyar faɗar duk abin da ya dace ko kuma ba da amsa daidai da tambaya, kamar yadda ya faɗa a wata jarida ta Sabon na ƙasar Amurka. To mu dai mun san cewa ChatGPT na kokari sosai, shi ma yana kokari wajen iyawarsa sosai gaskiya. To duk da dai an ce ba a rasa dan irin haka din nan. To ku bayyana mana ra'ayoyinku. Shin Elon Musk ya ta san wa burinsa ko kuwa ya ta san wa cimma burinsa na mamaye duniyar fasaha ko kuwa? Muna sauraron ku.